kuma bar in faɗa miki abin da baki sani ba, wallahi ko yanzu kika daina yin abin da kike yi a TikTok, kin riga da kin jawo kanki abin magana, kuma sannan kin jawo ƴaƴanki abin magana. Ba fa za ki gane hakan ba sai yayin da aka zo neman aurenki, ko kuma nan an jima kaɗan in aka zo neman auren ƴarki, ko kuma ɗanki idan ya tafi wani gida neman aure. Anan za ta gane cewa ashe wannan ballagazancin da kika dinga yi zai taɓa rayuwarki kuma zai taɓa rayuwar ƴaƴanki. Ni shine abin da nake nuna miki, saboda kin riga da kin haihu na ɗaya, kin haihu na biyu, to me ya kamata ki sai ki jawo ƴaƴanki mutunci. Ko za ka yi abu, ka yi abu na mutunci, na daraja, na da'a, ba wai ka dinga abu na rashin hankali ba, ana ziga ka ana cewa baka da hankali, baka da hankali. Ko kuma ba laifinki bane, alhakin mijinki ne yake binki da kuma bakin iyayenki, su suke bibiyanki, suke saka ki wannan abu. Saboda abin da kike yi, duk wanda ya ga abin da kike ya san ba lafiya kalau ba. Duk wanda ya ga abin da kike wannan rashin hankalin ya san me lafiya, wanda bayi da bakin iyaye ba zai yi wannan abin da kike yi din ba. Bakin iyayenki ne ke binki da alhakin mijinki, saboda kin ga bayan kin yi zaman aurenki kin kashe shi, ya mutu, ƴaƴanki biyu, kika dauki miji kika kai gidanku, kika ce ga miji kin kawo zaki aura, babanki ya na'am da shi, kika iso da shi, ya dauko sadaki ya kawo. Daga baya bayan ya kawo sadaki kika ce kenan duniya baki san zance ba za ki aure shi ba. Shi ku babanki ya ce to tun da ki riga kin kawo shi, dama shi neman kai yake da ke, kin addabe shi, dama kin dame shi. Ya ce to tun da ki riga da kin kawo miji ko nan duniya baki isa ba sai ya daura miki aure. Haka aka daura miki aure, kika gudo garinku, kika bar garinku, kika gudo, kika taho yawon tambel baɗeɗe, kika samu wannan dan saurayin naki, wannan dan yaron kika saka shi gaba, kike tsotse majinin jikin shi, kika biye mishi wannan dan rawan, dan tsalle-tsalle wanda yake koya miki rawan, kika biye shi ku dinga rayuwanku, kuna nan ma har yanzu ma kuna kan rayuwanku dan na san ba kun daina bane. To kin ga wannan alhakin mijin naki, da wannan bakin iyayen da yake binki, da wannan wanda kika sa ya kai sadaki, kika ce ba ki aure shi, babanki ya ce kin aure shi nan, aka daura miki aure, kika aure. Kin ga yanzu da ma aure kike wannan abin kenan, da aure kike wannan abin. To mu dai mu ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ubangiji Allah ya tsare mu da masu halayya irin naki, in mai shiriwa ce ubangiji Allah ya shirye ki.